way home. Let's finish prayers and now sit. Feeling over right now. Tired. Mala'ikan ya komai za a yi daga wannan lokaci zuwa ranar plata mala'ikan bai rubuta da ya faru kafin lokacin ba don sani ba kuma menene zai biyo bayan tashin alkiyama shi ma bai sani ba don bai rubuta shi da ya So here's myself. I'm going. yan wuta za su